Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma 'yan uwa 'yan Nijar barkanmu da warhaka. Da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya, muna yi muku fatan alkhairi a duka inda kuke a faɗin duniya. Alal haƙiƙa dangance da dokar da aka hutu ana magana, wadda ake magana cewa gwamnatin majalisar ceton ƙasa ta CNSP ta ɗauki wata doka wadda duk masu aiki da abin da ya shahi janareto da fano solar za su dinga biyan kuɗin haraji na ƙasa. Wato wannan doka na ga mutane da yawa suna ta tsegumi a kai, suna ta cece kuce akan wannan doka da aka ɗauka. Abu na farko, ita wannan doka babu tabbacin cewa gwamnati ta ƙaddamar da wannan doka. Hasali mutane sun saurare ta ne a kafafen yaɗa labarai masu farfaganda na ƙasashen yamma. To ita kuma gwamnati tana da kafofinta waɗanda take ba 'yan ƙasa labari, wanda ake hutawa a gaya musu, a yi musu sanarwa 'yan ƙasa su san dokar da aka ɗauka kuma su san matakin da ke da kwai. To da mafi yawanci wannan doka ban ga inda gwamnati ta hito ta yi jawabi ba a hukumance cewa an ƙaddamar da wannan doka ga mutane waɗanda suke aiki da janareto da fano solar za su biya haraji. Ban ga wannan doka ba, ban ga inda gwamnati ta fito ta yi bayanin ta ba a hukumance. To amma sai mu kalli menene fa'idar dokai, da wanne ɓangare dokar ta shafa. Domin yin dokar ba shi ne ke nuna cewa ba a'a ta shahi kowa da kowa. Akwai ɓangarorin da dokar ba ta shahe su ba, akwai kuma ɓangarorin da dokar su ne ta shafa a kai a ɓangaren wannan doka. Ɓangarorin da wannan doka ta shafa su ne irin manya-manyan mutane masu kuɗi waɗanda ba su da alaƙa da hasken wutar lantarki, sun kashe maƙudan kuɗaɗe manya-manya domin ganin cewa sun samar ma kansu wuta ta fano solar. Kenan mutane waɗanda suka kashe maƙudan kuɗi waɗanda don shekara 2 ko shekara 3 ba za su iya buƙatar hasken wutar lantarki ba. Wannan mutane, wannan doka suna ɗaya daga cikin mutanen da wannan doka za ta iya amfani a kansu. Da mutane waɗanda suke da manya-manyan guruf, manya-manyan janareta, ba wai ƙanana ba, a'a manya-manyan janareta waɗanda mutane suke sawa a gidansu, waɗanda suna iya haɗa gida 3, 4, 5 su ba su wuta. To ire-iren waɗannan manya-manyan janaretan su ma suna daga cikin irin wannan dokai. Kenan wannan doka mutane sai mu gane da cewa idan har ta tabbata, to akwai mutane waɗanda suna da kuɗi, to suna iya kashe kuɗi fiye da miliyan 2 ko miliyan 3 don su samar ma kansu da hasken wutar lantarki na energy fano solar ko kuma na janareta da za su kashe maƙudan kuɗaɗe su sawo su kawo su aji. Kenan waɗannan mutane su babu ruwansu da biyan abin da ya shahi kuɗi na energy. Kenan sun riga sun kashe maƙudan kuɗaɗe domin su samar ma kansu da hasken wutar lantarki. Don haka su waɗannan mutane dole ne gwamnati sai ta karɓi haraji gare su. Sai gwamnati ta karɓi haraji gare su, tunda
ta haka ne gwamnati sai ta samar ma kanta da kuɗin shiga a ta ɓangaren ire-iren waɗannan da za su iya yi wa kansu, to kuma bayan sun yi ma kansu, ai ba su ke tsare da kayayyakin nasu ba, ka kashe maƙudan kuɗaɗe ka bar su ga hili, to ka san dai Allah ke tsarewa, amma gwamnati ce ke kulawa da waɗannan kayayyaki na al'umma. Da mafi yawanci gwamnati ce ke kulawa da waɗannan kayayyaki na mutane. Kenan gwamnati tana karɓar haraji a kansu domin kowane ɗan ƙasa ya samu ya yi abin da ya kamata. Sannan mutane masu ƙaramin ƙarhi waɗanda suna da fano solar kinsu bi ɗa uku da masu ƙaramin janareta, waɗannan yaushe gwamnati ma take da labarinku ko kuma take da lokacinku ko kuma take da wani bayani a kanku da za ta zuwa ta nemi haraji a kanku. Kai talaka mai ƙaramin ƙarhi ka sai ɗan gurufikinka ɗan ƙarami a unguwar da kake ma watakila babu wutar lantarki ko kaɗan, a yankin da kake babu wutar lantarki ko kaɗan, ka kawo ɗan fanan ka guda biyu ko guda uku kasa don ka ɗan samu haske a cikin gidanka. Gwamnati ba ta da labarin irinku, balle har a ce ku zo ku ba da haraji. Kenan gwamnati tana magana ne ga manya-manyan masu kuɗi waɗanda suka kashe maƙudan kuɗi wajen tanadar ma kansu wannan wuta. Kuma wannan doka ba wai Nijar kaɗai ne ta fara ƙaddamar da wannan doka ba. Akwai ƙasashe waɗanda masu ƙarhi ne waɗanda ana gani wajen ɓangaren harkar makamashi sun yi nisa, amma su ma da yake mutanensu suka fara gane cewa su yi aiki da fano solar, su ma gwamnatinsu ta aza musu wannan dokai. Kenan wannan ba doka ba ce ba wadda mutane za su dinga tunanin cewa ai an ɗora ta ne don mu da ke da fano solar ƙwara ɗaya ƙwara biyu yaya ne, ba haka lamarin yake ba. Gwamnati tana yin abin ta bisa tsari da kuma ƙa'ida na doka. Kenan ku ba ta ku ake ba, ta manyan ku ake, waɗanda suka kashe manya-manyan kuɗaɗe suka samar ma kansu da hasken wuta, to ta su ne gwamnati take. Amma kai mai ƙwara guda, mai ƙwara biyu, mai ƙwara uku, mai ƙaramin janareton shi ɗan madadaci don ya samar ma kanshi wuta a gidan shi, wataƙila inda kake ma babu maganan ma wuta ta zo a wannan yanki naku, to gwamnati ba ta irin ku take yi ba. Don haka mutane da suke ganin cewa bai kamata ba, to wannan doka wajibi ne gwamnati ta sa ta. Sannan biyan haraji a kai shi kuma haƙƙi ne na ɗan ƙasa, domin biyan haraji shi ne abin da yake taimakawa gwamnati ta samu kuɗaɗen shiga domin a yi ma ƙasa aiki da wannan kuɗin da ake biyan haraji. Domin kuɗaɗen da ake biyan haraji in ba ma mu gare mu ba, a koda wani lokaci aka huddo doka irin ta haraji sai mu dinga tsegumi a kanta, muna ganin bai kamata ba a ce an yi wannan doka da ta shahi karɓar wani abu ga talaka. Ita kuma yau ƙasa, idan aka ce ƙasa ba a biyan haraji daga cikin wannan ƙasai, to babu shakka duk irin yadda muke so mu samu ci gaba a cikin ƙasanmu, to yana da matuƙar wahala. Sabida na farko, ɗan ƙasa wanda ke cikin ƙasa bai biyan harajin ƙasa. Kenan babu ta yadda za a yi mu ce muna so ƙasanmu ta ci gaba, alhali kuwa ba mu biyan haraji. Babu ta yadda za a yi mu ce ƙasanmu muna so mu kai matakin da muke so mu kai, muna so mu dogara da kanmu, muna so kar a yi mu mulkin mallaka, muna so mu tsaya da ƙahuwanmu, muna so mu yi komi da kanmu mu dai, amma kuma ya kasance a ce ba mu biyan haraji. To kenan neman incin namu sai ya kasance a wane sashe ne za mu aza shi. Domin duk ƙasashen nan manya da suke yin bugun gaba suke iya ba da tallafi ga wasu ƙasashe, ƙananan ƙasashe, da mafi yawancinsu ai ba bankuna ba ne suke zuwa su ce a bugo musu kuɗi su je su kai ƙasa kaza.
harajin ƙasashensu ne da talakawansu suke biya. Wannan harajin shi ne suke ɗebowa su zo su taimaka muku da shi. Kenan mu ma tun da muka gane haka nan, to mi zai hana mu taimaki ƙasashenmu, mu taimaki shugabanninmu da biyan harajin da duk gwamnati ta sanyo, sai mu yi ƙoƙari mu sauke wannan harajin, domin da shi ne za a gina mu likita, da shi ne za a sai ma jami'an tsaron da ke ba mu tsaro a cikin ƙasa kayan aiki, da shi ne za a samun damar gina mu hanyoyin da za mu bi mu wuce, da shi ne za a yi ma ƙasa abin da ya kamata a ce ƙasa ta mallake shi, kayayyakin more rayuwa. Duka da wannan harajin da shi ne ake amfani, da shi ne ake aiki domin a gina ƙasa. Ya ku 'yan uwa 'yan Nijar, wajibinmu ne mu gane cewa duk dokar da za a sawa da ta shahi biyan haraji a cikin ƙasa, kar mu yi ƙyashi, kuma kar mu yi ganin gari, kar mu ga cewa mun takura, kar mu ga cewa abin ya mu yawa. Ƙasanmu ce, idan ba mu yi ma ƙasanmu ba, to babu wani wanda zai tsallakowa daga wata ƙasa ko daga wani wuri ya zo ya yi mu. Kenan idan ba mu yi ma ƙasanmu ba, babu shakka za mu iya komawa baya daga inda muka hoto. Domin mutanen nan da ba mu so su zo su yi mu mulkin mallaka, suna kwashe mu arzikin ƙasa da ke gare mu, to su kau za su iya sake dawowa su mulke mu, saboda su suna da arzikin, kuma mutanensu suna ba da wannan harajin da ake caza a gare su. Kenan don haka mu tun da muna so mu gina ƙasanmu, mu kuma kare mutuncin ƙasanmu, babu shakka sai mun dogara da kanmu wajen biya wa kanmu da kanmu haraji. Haraji na gwamnati wajibi ne mu sauke shi daga kawunanmu, domin da shi ne gwamnatinmu take samu ta yi mu ayyuka, da shi ne gwamnatinmu take samu ta biya dukkan wasu buƙatu da suka shafi talakawa. Duk abin da ya kamata a yi ma ƙasa da kuɗin haraji ne ake yin shi. Wasu sai su yi cewa ai muna da arziki, muna da arziki. Cikin arzikin nan da ke gare mu, shin kun san iya maƙudan kuɗaɗen da gwamnati ke ɗebowa daga cikin wannan arziki da ke gare mu a sa su cikin wani ɓangare? Ashe ko kana da kyau, aka ce ka ƙara da wanka saboda kyan ka ya ƙara hitarwa. Ashe ko muna da arzikin nan dai a ƙasa ko'ina da ko'ina, yana da kyau mu ƙara da wanka, shine da ƙara biyan haraji. Idan har gwamnati ta tambayi haraji akan abu, to mu biya. Ita kuma gwamnati abin da za ta yi shine kar a ɗora ma talaka harajin da aka san bai iya biyan shi. To wannan shine babban abin da gwamnati za ta yi. Kenan kar a ɗora ma talaka harajin da aka tabbatar da cewa bai iya biyan shi. Da mafi yawanci kamfanoni da sauran abubuwa da aka girka cikin ƙasanmu da haka suka durƙushe, akan iya ɗora musu harajin da ba su iya biyan shi. Harajin da za a ɗora musu a shekara za ka ga da wahala ma in sun yi aikin da za su kashe da za su samu wa'annan kuɗaɗen. Kenan a ɗora musu haraji daidai da abin da aka san mutum zai iya biya cikin daɗin rai da kwanciyar hankali, ta yadda gobe ma za a dawo tambiyar shi kuma ya ɗauka ya bada. Wannan shi ne tsarin da gwamnati ya kamata ta yi wajen karɓar haraji. A yi haraji mai sauƙi yadda talaka zai samu ya biya cikin daɗin rai kuma gobe ya